إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Uwa an waye gari da safe ta tafi aiki ɗanta yana nan bai ci abinci ko ta bar shi haka? Shi sa za ku ga yanzu 'yan daba da mutanen rashin kirki suka yawa saboda ba iyaye mata irin wanda aka sani na da wanda suke rayuwa saboda 'ya'yansu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da farko dai ita ta yi ƙoƙari ta tabbatar ba ta sa in sada nasa mahaifin bai gani ba, ta kiyaye wannan. Sannan na biyu, lokacin da ya taso kar ta dinga baris da shi. In ya zo in ya haufo ya dinga cewa na gama har sai najasa ta bushe masa, to ta sai tsiya a gurin ɗan. Sannan ta waye gari ba ta damuwa da maslaharsa. Nan ake da ɗaya dinga ganin ana rawar jiki da shi, ana jansa a cika an yadda shi mutum ne. Shi ake kira hanan, sannan mahabba. To sannan itina, kulawa da al'amuransa da tatabbu, ana bin matakai na rayuwarsa, tana la'akari. To in an samu wannan kuma aikinta ya zama tana yi, mahaifin shi ma yana, to kuma magana da baki wajen tattaunawa. In yi wani abun na gari sai ga ta murmushi, ta sakar masa fuska. In yi wani abun da ba daidai ba sai ga ta ɗora fuska. Wannan shi kansa saƙo ne. In an wuce nan, wani abin in an zo za a yi sai ta ce za mu je da kai guri kaza, ko su wanda za su guri kaza, so da abu da kaza da ne kai na kirki za su je da kai, za ka yi kallo har ma wataƙila za ga ruwa a hanya yana gudu a kogi. Ba abin da yaro yake so a tafi da shi wani gari ga ruwa, sai a yi wannan da shi. Sannan in yi wani abin da ba daidai ba, ce za a je guri kaza da kai aka shirya amma an fasa, in kana so a je da kai sai ka daina. To da irin wannan ake bi a hankali ko ta nemi masa addu'a. Amma kar ta tsine wa ɗa, kar ta sheganta shi, kar ta yi masa zagi irin mai kwannan. Ko da za ta yi masa zagi sai ta ce ya ci ya kunshi, shi ke ce ka ci ka kunshi. Ko ta ce gidanku, shi ke nan shi ne zagin mutan da. Ko ta ce Allah ya shirye ka. Za ta ta faɗa da ɗan ƙarfi amma faɗa take masa, amma addu'a take masa. To wannan haka ake yi. Kuma lokacin da ta faɗa ya faɗa sai ta shiru ita, kar ta bari a ci gaba. Sai abin ya kwanta sai ta yi masa magana matsayin uwa da irin alherin da ake samu an bu uwa, gashi. Amma dai wannan hananin da muhabba su suke sa ɗan ibita. Sai an samar da wannan. A yanzu na san akwai wa'yanda in suka haifi ɗa a yau, in ɗan ya dinga kuka sai ta mare shi a yau. Da ni na san inda aka yi haka. So da ba ruwanta da shi, in suka zo yaye yaro ba ruwansu da shi, sai su ta dabka masa maganin asibiti wanda zai dinga bacci, wai ba za su hana idansa bacci saboda shi ba. Amma uwa ta gari hana idanta bacci take saboda ɗanta. Tana lura da me ya dame shi, tana bi daki yadda zai rayuwa ta hankali da nutsuwa, sannan zai samu cikakkiyar lafiya. Yanzu uwa nawa ce in tana shayarwa za ta kiyaye abincin da take ci, amma da duk iyayen haka suke. Akwai abincin da mai jego ba ta ci, sassan in ya sha a nuna zai dinga gudawa, sai ta kiyaye, tana son abin za ta kura saboda maslahar ɗan. To wannan shi ke jawo abu ya dinga tafiya. Haka ake so uwa ta yi. Allah ji kan malami ne kabara ke gaya mana wani mutumin sa
a wata ƙasa maƙotanmu ne mai kuɗin gaske ne, shine kusan shahararren mai kuɗi a ƙasar, ya aurar da ɗansa na fari, aka yi biki kowa ya sani. Sai da aka zo aka zauna a gidan aure, sai aka wayi gari matsala ta auku, mijin ba namiji ba ne, fallasa kuma ta taso. Sai masu ƙarerayen magani suka dinga zuwa, wanda ce ina da magani, wannan yana da kaza. Sai wani zo ya ce shi maganinsa mai wahala ne, yana da wahala, ya dinga kambama magani, yana sai uwa ta ce kai bawan Allah saurara, zan ƙare maka magana. In wayar maganinka uwa ake kwantarwa a yanka kamar ragon laye a tare jinin a yi magani na yadda ka yi. Sai shiru, taka uwa take. Akwai makociyarmu ta taɓa irin wannan. Makabartan nan ta mai geza ta jikin wannan, ta jikin abbatuwa din nan. Aka samu wani mai tsatsiba ya ba ta magani, ita tana ciwon ido. Ya ce kwana 3 za ana sa maganin. Tsowa ce, amma sai ta je daga sallar magariba za ta je ta kwanta da ita kwana a makabarta tsakanin kabarbura, sai ana assalatu ta samu ta kwalla maganin ta da cikin gari. Matan nan kwana 3 tana zuwa. To iyaye da haka suke yi, suna kula da 'ya'yansu, sai yanzu ku sun watsar da su. Uwa an waye gari da safe ta tafi aiki, ɗanta yana nan bai ci abinci bai, ko ta bar shi haka. Shi sa za ku ga yanzu 'yan daba da mutanen rashin kirki suka yawa, saboda ba iyaye mata irin wanda aka sani na da, wanda suke rayuwa saboda 'ya'yansu, suke yin komai saboda 'ya'yansu, suke haƙura saboda 'ya'yansu. Ta tafiya ta bar su, sai wani lokacin za ta dawo, ko shi tunaninta baya kansu. Mata ne suke kama hanya, mace tafi ciko wani gari, ta tafi kasuwar ƙauye, mace ta kama hanya daga nan ta tafi har Algeria wai neman kuɗi, tafi Libya wanke-wanke, ta bar 'ya'yanta. Ta ina iyaye mata za su zama suna da wata kima irin wannan yanzu? Amma da iyaye mata ya suke? Yanzu da na shigo nan sai da na tambaya, na ce wancan kantin na kore yake ne? Aka ce, na ce na gidan Malam Hassan. Saboda mahaifiyata 'yan zage ce, zage su aka sani da sana'ar shinkafa. Da ta je unguwarmu a gidanmu shinkafar take, duk mun san yadda ake shinkafa, yadda ake zanzabar ta, yadda ake sa dunduniya a tabbatar ta dahu kuma ta bushe, a je a kai ta gidan daka, a sai rairayin shinkafa a gama, a zo a ina. In muka zo gidan Malam Hassan, in bamu a can nan muke zuwa, akwai dan fara, akwai yarjiya, akwai wane ne, duk ma'aunai mun sani. An koya musu hatta jirgin sama wanda ake na sille, mahaifiyarmu ita take mana, sai ta koya mana yadda ake jirgin sama sille, motar sille, yadda ake yin kafar mota da sakaina. Duk irin wani abu da ka sani da sai an koya uwa mace, dan ƴaƴanta kar su gani gurin kowa ta yi musu. Wannan shi kamata iya mata su koma su yi wannan abu, ba su je su yi abin da ba shi da amfani ba. Da wanda ta je ta yi a waje ba abin da za ta gina, ɗanta ake ginawa. Shi sa nake gaya mata, in mace ta zauna ta gina ɗanta, to ya fi mata komai. Duk abin da za ta je ta na albashi na ba abin da za ta yi. Lokacin da mahaifiyar ta rasu, fage sai da ta daina